Sadiku ne gwamna lokaci dai. Wace ta daure cewa daure? Tun da baba kin gota ko kokora. Sadiku daure ta faduka dai. Gaskiya ta ce kore kariya. Bauchi ga lokacin iya mashal sai hau gwamna muwa dai dai. Ayo gare ka ne ai. Bauchi ta daure cewa daura. Zan yi so ne gare
ta shi ma akwai batu ne wace ta gaura cewa gaura ne rima ma arzikin mu ne ka ba kula ka ban bukar ne gaskiya ta gaura kariya mu gaida dijitan gudu ma tori sanis yaya gare ku kallai wace ta gaura cewa gaura sallatan mu mun jinjina ma yalda mai kula da mun mu har da hauni alkairi rabu shine ya bashi baiwa ta gaura cewa gaura wanda din za ya bi shi zai kai make shi ku za ku gargata ni ta gaura cewa gaura ana gwamnati da musayi ya mashal ra'ayin karkara da birni gajiya habsati ina mashal san di ku ki tare mata ta gaura cewa gaura ki ta da su gwamna sai habu dan kwai ya hauza mata kurin ira mashal nan zan mi ga gaisuwa ta gaura cewa gaura sabi ku ne gwamna rafi ne za ya bashi domin ya zo da gyara wata gaura cewa gaura gaskiya ana gwamna musayi ya mashal ra'ayin karkara da birni ga minista adamu adamu zan saka sunan shi namun shi my emoji Muje zuwa ga mijin sha sara
mashal kai ne zaka taimaka dan kai ce doni sadiki ya mashal mai bauti bayan gashi kan zabo ku bincika shi ne mai kora sadiki ya mashal mai bauti ku je zo a zaki ayo abuji ne sai ka dar zaka saman lema ni gyara shi kada in dai ya ga hurta ya wuce ga mun bai koma sadiki ya mashal mai bauti dare zo a samu hanyar mai newa muje zuwa ga miji shasara ku dau iya mashal yayi gwamna a Bauchi al'umma ga dama sadiki ya mashal mai bauti sadiki nufin Allah mu yan Bauchi da mu ya samu mun tsira sadiki ya mashal mai bauti APC to kare abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara sadiki ta buka kowa za ya so ta ko kauye ko birni sadiki ya mashal mai bauchi abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara kamfani uban shago duk mai hankali yana gane zan tsira sadiki ya mashal mai bauchi da kwalla dutse ni na tabbata bashewa zan kai kwana shi lissafin yayi suna sadiki ya mashal mai bauchi sadiki ya mashal nanan dan a kullu toti lissafi yayi kaura sadiki ya mashal mai bauchi dan jazara abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara shi ma wuce ko ganke baya so mai shankar yayyanka sadiki ya mashal mai bauchi idan ruwa yayi zafi sai dai a kai wa mai teku kai wa sadiki ya mashal mai bauchi sadiki yana kishi duka yan Bauchi kun ji jagora kwakwara sadiki ya mashal mai bauchi muje zo a ga miji shasara abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara ina kiran yan jam'iyya kar ku je ku hau layin tinyedu sadiki ya mashal mai bauchi mu zabi APC sakto me ku masu kwalli ne ke tandu dar ba mu bunga kai wancan mai rudu sadiki ya mashal mai bauchi sadiki ya mashal kaunan Bauchi zakaran kirki yayi tsara sadiki ya mashal mai bauchi APC abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara za ku san wannan domin shi rabo ba zai aikin gayya ba sadiki ya mashal mai bauchi sadiki ga al'umma ya zo dan sadiki ba zai so sadiki dadi amma nufin wancan ba nan ba sadiki ya mashal mai bauchi rabana ka kwace mu yan Bauchi mun biyo layu mai gara sadiki ya mashal mai bauchi je zo a ga miji shasara abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara da wai ni yar wakar Nasir dandane ya lamunta rero kai karo sadiki ya mashal mai bauchi za mu je zuwa nasa da daga tambari na mai kishin ai gyara sadiki ya mashal mai bauchi abuji APC ka dar zaka saman lema ni gyara ambasada Yusuf mai tama da shi nike jirgin zancina sadiki ya mashal mai bauchi kada da okaya kuma dogara kwarai yana daukar zancina muje zuwa ga miji shasara
na wuni koko ya kwana sadiki ya mashal mai bauchi ga do da masu isa ba to dole in ga isa ga gunina muje zuwa ga miki sha sara gara ga dirbin bauchi ina ma a ce ina da wayar baba na sadiki ya mashal mai bauchi gara da bar da ma na ka ta kun abdul malik baya kwa kara mai bauchi muje zuwa kamji sha sara a bauchi APC notar da ta Hausa malle mami gyara sadiki ya mashal mai bauchi muje zuwa kamji sha sara a bauchi APC notar da ta Hausa malle mami gyara sadiki ya mashal mai bauchi.